Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha taku ta Turan TV mai albarka. Kamar kullum yau ma wannan tasha taku ta zaluko muku wani sarki ko kuma na ce muku wani shugaban ƙasa wanda yake gudanar da tafikar da al'amuran mulki. Amma duk da shekaru sun riga da sun gama cimma masa baya iya gudanar da komai. Hatta tsayawa baya iya yi, tafiya baya iya yi, magana baya iya yi, har sai dai an tura shi akan keke ko kuma an gabatar da wasu abubuwa nashi. Amma har yanzu shine matsayin sarki ko kuma shugaban ƙasa na wannan ƙasa tasu. Wannan shugaban ƙasa za mu nuna muku bidiyonsa idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri namu kaɗan. Za ku ga yadda yake tafikar da al'amuran mulkinsa. Amma saboda son mulki wannan shugaban ƙasa ya ƙi sauka, ya ƙi ba da ragaman mulki. To Allah dai isa mu dace, Allah Ubangiji ya sa a gama mulki lafiya. फोटो